정말 못 살리지 말고 나요. 딱딱딱 우리 바뀐다. 대화하고. 대화. 대화. 가지 마. Assalamu alaikum a masu bibiyar makan wannan shafi barkanku da warhaka barkanku da sake haduwa a cikin wani sabon shirin a radio wannan lokacin kamar da kuka sani ni ne Usman Dangata a yanzu haka kuma a cikin wannan shiri zan so ku bi mu domin ku ga wani abun mamaki da abun alajabi da ya faru a tsakanin wani bawan Allah da wata baiwar Allah so a gaskiya a yanda muka fuskanci faifan bidiyon mai tace so kun ga kai tsaye ba zan fito mu ce mai ne ko kuma aka san haka ba saboda ba tare da shi muke ba amma dai abinda bidiyon ya nuna kuma tabbas wannan bidiyo ba shiri bane ba kuma fim bane live ne ya faru ne na da haka insha Allah idan kun bi mu a cikin wannan shiri na madi da wannan lokaci zamu saka muku faifan bidiyon daga farko har ƙarshe ku ji abinda ya faru domin idan kun kula za ku ga mun fara saka muku kadan daga cikin faifan bidiyon mun fara saka muku kadan daga cikin faifan bidiyon muka ce bari mu dan yi muku bayani kada ku ga faifan bidiyo kawai haka katsam ku kasa gane daga ina yake sannan kuma me ma abin ya dosa haka ne yasa muka ce to bari mu dan yi bayani kana daga bisani ya mu saka muku faifan bidiyon so alhamdulillah kamar da ku sani wannan shafi namu yayi karun suna sosai wajen kawo labarai rahotanni kala daban-daban na abubuwa suke faruwa a duniya da kuma kasashe namu na Afrika da dai sauransu da haka yanzu bana saka muku faifan bidiyon amma kafin nan idan wannan shine farkon ziyarar ku zuwa wannan shafi namu mai albarka so kada ku manta ku danna mana alamar subscribe kana ku taba alamar karar sanarwa domin hakan zai ba ku damar samun dukkanin wani shirin mu insha Allah da zarar mun dora za ku ke samun shi akan kari ba tare bata lokaci ba so mun gode ga faifan bidiyon kamar haka Allah To masu bibiyar mu akan wannan shafi kuma masu sauraron mu a radio na lokaci da fatan har izuwa daidai nan gurin da nake magana kuna bibiyar mu a cikin shirin kun dai ga abin da ya faru sannan kuma kun ji dukkanin abin da ya faru iyayenta suna cewa ya tsallaka ta na tani sau biyu ne ko sau uku ne in na kula sosai kuma na tsallaka ta ta yi ihu ta miƙe to yanzu dai mu ba abin da zamu iya cewa saboda irin wannan ba fiya tsoma baki ba amma ko muna so mu ji ra'ayinku wato muna so mu ji fuskantarku za ku iya zuwa wajen comment section domin ku faɗa mana ra'ayinku abinda kawai zamu iya cewa akan wannan Allah ya kiyaye Allah ya kare sannan kuma Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu a ko ina sannan kuma a ko daga wannan guri yake idan mutum zai zo wajen ka na magunta da wani mugun nufi Allah ya kare Allah ya kiyaye da mu da ku baki daya Allah ya kara tsare mu kuma Allah ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu a ko ina yake insha Allah da wannan ne zan kawo ƙarshen shirin
sannan zan da ɗayin tuni ga wanda ba su yi mana subscribing ba, ku danna subscribing kana ku taba alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan zai ba ku damar samun dukkanin wani shiri namu na wannan shafi na mai albarka mai suna Hausa Online Channel. Muna alfahari da ku sosai saboda muna ganin sakonnin comment na san barka da kuma addu'o'i da kuke mana akan wannan shafi, muna jin daɗi sosai kuma muna godiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a kodayaushe. Na ku Usman Dangata, da wannan ne zan ce muku bi salam.